duk wani wanda ke cewa ba zai iya koyon ilimin hacking ba, so gaskiya idan ba kai ne baka mai da hankali ba. Idan kana so ka zama ethical hacker, yana da kyau ka bi kwasa-kwasai da dama wa'inda za su iya guiding ɗinka zuwa lokacin zuwa inda zaka koyi abin. Ba wai ka koya domin cutar da wani ba, amma yana da kyau ka koya domin ceto wasu 'yan uwa naka wa'inda za su iya shiga wani hali. Kaɗan daga ciki hakan ya sa maka ƙirƙirar muku course wanda zai ba ku damar da za ku iya accessing, inda ku samu damar access da shi, za ku iya koyan abubuwa da dama wanda ya shafi ilimin terminal, ilimin termux, ilimin linux, gabaki ɗayansu, linux, ubuntu, parrot os, mac os da dai sauransu. Wannan website, wannan course din da muka kirkiro muku, link din na saman bio din mu, za ku iya zuwa ku yi contacting, ku duba, ku shiga. Mun sa mai lower price ne, price din shi kwata-kwata bai da tsada. Za ku iya shiga ku gani, ku yi purchase din wannan course din. Za ku iya komai karanta shi a cikin kankanin lokaci. Duka bidiyon bai wuce awa 1 ba. So ku mai da hankali domin samun update na rayuwa, kuma kar ka bari ka sare, domin sarewa tana ɗaya daga cikin haɗuwa na rashin nasara. Allah ya ba mu sa'a.